Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka. To insha Allah a cikin bidiyon mu ta yau zan nuna maka yadda zaka sayi token din nan da kuma coins waɗanda aka ɗora akan ko blockchain waɗanda zaka iya swapping din shi ta cikin MetaMask ta Icecream swap ko shadow swap. Wanda za ku ga mutanen mu gaskiya ana samun alkhairi sosai akan su. Daga shekaran jiya zuwa yau akwai inda sun samu kuɗaɗe sosai, sun samu wani ya samu ko wanda bai samu ba ma a mining za ga mutum ya sa ko guda 5 ya samu guda 30 ko kuma ya samu guda 10. To insha Allah in dai ka bi mu zuwa ƙarshen bidiyon nan zan nuna maka yadda zaka yi kai ma swapping din nan ka sai token din nan. Yanzu bari mu je cikin MetaMask namu in nuna muku yadda zaka yi. Misali yanzu idan ka shigo cikin MetaMask application ɗinka bari ta buɗe. To kafin ma in nuna muku zan baka shawara. Na ɗaya shine kada ka je ka ga mutum ya yi posting a cikin group na Facebook ko WhatsApp cewa ya samu riba akan coin, ya yi posting ɗin sunan coin ɗin da komi da komi. Kai kuma dan baka da hankali a lokacin ka ce zaka shiga. Gaskiya idan kai haka za ta kai ka ga yin asara. Shine kada ka ga coin yana pumping ko kuma ka ga mutane suna ta samun kuɗi akan shi kai kuma a lokacin ka ce zaka shiga. Zaka iya yin asarar kuɗinka. Kuma kada ka sake ka shiga 100%. Kada ka irin kana da ko guda 5 to kada ka sake ka sa wannan ko din guda 5 ka jarraba da guda 1 ma ko 2 shikenan ya ishe ka sa'a ce abin shine to duk yadda kake tunani duk wani binciken ka da komai da komai waɗannan coins din suna iya baka kafa shine yanzu misali idan ka shigo cikin MetaMask na kana so ka sayi wannan coin din ko token da za ku ga ana saya ana swapping din su akan ko to misali in zaka yi shiga zaka taba kan zaka zo ka taba wannan sanda guda 3 dai ta kan MetaMask naka idan ka taba ta zaka ga wani guri na an sa browser sai ka shiga browser din nan idan ka shiga cikin browser zaka ga gashi nan an ce maka search or type URL sai ka taba idan ka taba search or type URL zaka rubuta kawai Icecream swap idan ta Icecream swap ne zaka yi swapping idan ta shadow swap ne ma zaka yi searching din ta sai wannan procedure da zamu bi ta Icecream swap to haka zalika idan ta shadow swap ma zaka yi ita ma kawai zaka zo kai searching shadow swap zaka ga ya bayyana sai ka shiga to gashi nan mun searching Icecream kun ga muna searching ma ice nan ba ma mu ida rubuta cream din ba gashi nan Icecream ta bayyana to sai ka taba idan ka taba kan Icecream swap nan zaka jira automatically sai ka kan website din nasu yawa daga ya kawo ka daga nan sama gashi nan za a ce ma connect wallet mu da ke already mun shi yasa kai kuma idan baka yi ba kawai zaka taba connect wallet din nan kai connecting da main wallet naka ta MetaMask ko sai ka taba trade now zaka ga gurin da kasa an sa trade now sai ka shiga idan ka shiga trade now din nan automatically zai kawo ka gunda zaka yi trading din yawa kun gani gashi nan ga ko nan ga coins ga da coins din su ma na Icecream din gashi nan shine a farko gashi nan to ga ko din da yake kan balance namu to misali yanzu ga kun gani coins din su ne suka bamu daga nan kasa to idan wani coin ne kake so ka saya to nan gun zaka taba nan ne idan ka taba kan nan zaka gashi nan za ce maka search or pass address to sai kai searching din coin din gashi nan idan irin young parrot ne zaka saya ko wani abu sai kai searching din shi idan kuma irin an ajiye maka contract address din a group din ko a Facebook sai ka kwafo wannan contract address din da kai passing din shi anan kai searching zaka coin din ya bayyana sai kai important din shi shine bari mu gwada da young parrot mu gani yau kun gani ga young parrot nan ya bayyana za mu gwada ne da shi kai kuma idan wani coin ne zaka saya daban zaka yi searching din shi ko kuma kai passing zaka ga an ajiye muku wani address mai OX sai kai passing address din automatically coin din zai bayyana to za mu gwada muku da young parrot misali gashi nan za mu sai young parrot gashi nan kun ga gashi nan mun sa young parrot to yanzu kana so kai swapping young parrot din nan abin da zaka yi shine kawai misali nan zaka nan kun ga code din da yake kan MetaMask din gashi nan 22.7 to kana so ka sai irin young parrot na ko guda 2 ko zaka sa ko guda 2 a nan gun zaka sa 2 ko gashi nan idan ka sa zaka ga adadin amount din young parrot din da za su baka kun ga gashi ga nambobin nan gashi nan za su ba mu gashi nan yana da yawa ko sai ka taba swap din da ka taba swap kai confirm kai accepting shikenan automatically za su da kai confirm swap kai accepting shikenan za su saya maka wannan din za su saya maka young parrot din wannan ko shikenan za ka sai kai adin din shi zuwa wallet naka za ka na ganin shi irin anan gun in ka shigo wallet ɗinka kun ga gashi nan young parrot gashi nan kore ilimi ne ma gashi nan yawwa wannan shine idan ma irin ka sayi wani coin baka gan shi ba to kana iya zuwa ka taba import token din nan idan ka taba import token gashi nan
sai kai pasting contract address din shi gashi nan idan kai pasting contract address din shi wajen decimal din nan kawai sai ka sa 18 da ka sa 18 automatically zai baka coin din kawai sai kai importing din shi to shikenan zaka dinga ganin shi akan balance ɗinka shine. Sannan idan kuma coin din kaga irin ya tashi ko kuma kaga an yi posting an ce ya tashi kana so ka saida again zaka ƙara shigowa ka taɓa sanda guda 3 menu kenan idan ka taɓa sai ka koma browser naka sai kai sacin wato Icecream swap in ta Icecream ne in ta shadow ne ita ma sai kai sacin shadow swap gashi nan sai ka taɓa idan ka taɓa zai kawo ka website din nasu official website nasu again sai ka taɓa trade za ka ga trading da ƙasa kawai sai ka taɓa trade now din nan gashi nan yawa idan ka taɓa trade din nan to ya kasance gashi nan misali kana da shi wannan Icecream din ko wani young parrot ko wani abu to coin din da zaka saida ya kasance shine a nan farko wajen code din nan kawai zaka taba shi sai kai searching din coin din da kake so ka saida gashi nan kun gani ga bari mu gwada ga young parrot nan da ke mun saye shi ina da shi akan wallet dina yanzu haka sai ka taba shi idan ka taba shi daga nan kasa kuma sai ka zo sai ka yi searching ko gashi nan sai ka yi swapping din shi yawa kawai sai ka taba marks din nan za ka ga adadin amount din code din da za a baka gashi nan kana yi kai enable din wannan kawai sai ka kai enable YPC din nan kawai sai ka yi swapping din wannan shine duk abin da ba gane ba kana iya tambayar wani ko kuma group ko kuma ni din ma shine da kai swapping za ka ga kuɗin ka sun hau kan wallet naka daga MetaMask ma idan ka ga dama za ka iya tura shi exchanger ka je ka saida code ɗinka ka saida USDT ka yi uzurin gaban ka kada a manta a mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa a yi sharing ɗin bidiyon nan